Party Islamic Movement in collaboration with Bin Ashur Islamic Propagation Center presents Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zainul Fasil Messenger. Muhammad Rasulallah, assalamu alayka sallallahu. Kamar yadda muka sani, shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi abin tallatawa ne akan harshen annabawan da Allah ya dinga turowa wannan duniyar, tun daga na farkon su har zuwa na gab da shi annabi Isa alaihi salam. Duk da an ɓatar an goge ayoyin da suke bayani a kansa a cikin shari'o'in annabawa, har yau a cikin Kiristan Bible waɗanda Kiristoci suke riƙewa a sanda suke shiga cikin cocinansu, idan da za ka karɓi Kiristan Bible a hannun wani bawan Allah inda kyakkyawar alaƙa tsakaninka da shi, a rika buɗe cikin Book of Isaiah chapter 21 verse number 13, za ka samu wannan aya tana bayani ne kai tsaye daga Allah a game da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, idan ka buɗe Book of Isaiah chapter 21 verse number 13, Allah ya yi wani bayani a game da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a inda yake cewa, "The burden is of an Arabia, O you who live in the thickest depth of the Arabian desert, O you who play and run away from bow and arrow because they tried to kill him, and he went to the land of Timah, then was given bread and water, and the Lord has said, within a year or two, most of those who tried to kill him, he will eventually absorb them onto his own camp." Wannan ayar albishirinku, Allah yana magana ne akan manzon da zai turo wa duniya gaba ɗaya, wanda zai ɗau nauyin halittar Allah gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce the burden is open Arabia, ma'ana ɗaukan nauyin duniya za a buɗe shi a Arabia. Ai duk annabawan banu Isra'ila ba wanda ya rayu a ƙasar Arabia. To Allah ya ce annabin zai rayu ne a cikin ƙungurmin Sahara ta Arabia, sannan mahara za su biyo shi ya tashi daga wannan ƙungurmin Sahara ta Arabia da takubba da masu suna so su kashe shi. Da wasu suke kallon ayoyin nan a Kiristan Bible su ce annabi Isa ne ko wani daga cikin manzanni ko Holy Spirit ko annabi Isa ya taɓa rayuwa ne a cikin ƙungurmin Sahara ta Arabia. I'm quoting the scripture. The burden is upon Arabia. Ka buɗe Bible ɗinka ka gani Arabia. Jesus ya rayu a Arabia? Holy Spirit ya rayu a Arabia? Babu wani manzo da ya rayu a Arabia wanda kuma ake wannan magana a kai face ma'abucin wannan siffa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da cewa, "O you who fled and run away from bow and arrow because they tried to kill him." Ya ku waɗanda kuka rayu kuka tashi daga Sahara ta Arabia ƙungurmin, kuka guje wa kaifin takubba da masu waɗanda suke nufi suke so su kashe ku. Wa kenan? Annabi Muhammad da muminan da suka bi shi garin da ya hijira, garin Madina. Lokacin annabi bai shige ta ya raɗa mata suna Madina. A san da Allah ke saukar da wannan ayar, sunanta Land of Tema. Tema ɗaya daga cikin ‘ya'ya ne na annabi Ismail alaihi salam. Sannan Allah ya ce in ya je ƙasar Madina za a sauke shi a bashi gurasa da ruwa. Allah kuma ya rantsi a cikin wannan attaura da injila cewar waɗanda suka biyo shi da takubba da masu ba zai shekara 2 ba a garin da ya koma, ma'ana garin da ya hijira, da yawansu sai sun bi shi can sun ba da gaskiya da shi, ya mamaye su sun zama sahabbansa. Wannan ayar ba ta magana akan ɗaya daga cikin mutum biliyan 7 da aka ce duniya tana ɗauke da su, face shugabanmu mafi ƙaunarmu fiye da yadda iyayenmu mata suke jin ƙanmu
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai hanyoyi da za ka iya wa Kirista bayani ya gane cewar babu wani annabi da Allah subhanahu wata'ala yake so duniya ta yi imani da shi ta bi shi face annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma zai gane shi ne annabin da annabawan duk da kowa yake bi suka yi wasiya da cewar idan ya zo a ajiye abin da suka bayar, a karɓi wanda ya zo da shi, a bi shi a yi imani da shi. Wannan bayyanannen abu ne a cikin Kiristan Bible. Allah ya taimaki duk mutumin da ya ji wannan saƙo kuma ya ganar da wanda bai gane ba. Na gode. Allah ya sa mu zama daga cikin masu ballagar da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum. Join Amir Imran Ashur Sharif in his program, The Universal Messenger. Can't you know that what the Christian Bible reveals about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Moreover, the program consists phrases and gratitude from the famous people, which does not members of Islam, about the last and the final messenger, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peace be upon him.